A ci gaba da tattara sakamakon zaben da aka yi a jiya 18 ga watan Maris shekara ta 2023, zaben gwamnonin da aka gudanar da shi a faɗin ƙasa Najeriya, hukumar zaɓe mai zaman kanta reshen jihar Kano ta bayyana cewa za ta fara karɓar sakamakon hukumomi da misalin karfe 2 na rana yau 19 ga watan Maris ɗin. Ta ce sakamakon ne domin ta tattara bayanai domin ta sanar da wanda ya lashe zaben gwamnan da aka gudanar a jiya 18 ga watan Maris shekarar ta 2023. A yanzu dai ana ci gaba da tattara sakamakon a ƙananan hukumomi da kewaye cikin birnin da kewayen jihar Kano, inda kuma da alamu dai kamar yadda kuka sani labari ya gabata muka sanar da ku kuma kuka ji a kafafen yaɗa labarai da kuma sauran kafafen sada zumunta cewa injiniya Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP mai kayan marmari shine akan gaba, inda mai take masa baya da Nasir Yusuf Gawuna dan takarar gwamna a tutar jam'iyyar APC mai mulki. Ana tattara sakamakon zaben tare da bayyana wanda ya lashe ƙananan hukumomin ne a ƙananan hukumomi daban-daban da ke faɗin jihar, inda kuma babbar hukumar zaɓe mai zaman kanta reshen jihar Kano ta bayyana cewa za ta karɓi wannan sakamako daga wayancan ƙananan hukumomi zuwa matakin jiha domin ta bayyanar, domin alhakin sanar da wanda ya ci zaben gwamna akan tera taya. Don haka hukumar zaɓe mai zaman kanta ta bayyana cewa za ta fara karɓar sakamakon zaben ne a yau karfe 2 na rana, inda ta ce bayan ta kammala tattara sakamakon zaben za kuma ta bayyana wanda ya lashe zaben domin a samu maslaha da kuma zaman lafiya a ƙasa baki ɗaya. A yanzu dai haka injiniya Abba Kabir Yusuf shine yake jan zaransa a filin zaben, inda kuma mai take masa baya Dr. Nasir Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC mataimakin gwamna mai ci yanzu wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda Kanawa suka fito suka yi dafifi domin zaben 'yan takarkarin guda biyu, inda dai a halin da ake ciki yanzu injiniya Abba Kabir Yusuf na tsagin Santar Rabiu Musa Kwankwaso shine yake jan zare kuma shine akan gaba da ƙuri'u masu rinjaye, inda hasashe ke bayyana cewa injiniya Abba Kabir Yusuf din zai iya lashe zaben gwamnan da ake yi. Amma sai dai masana suka ce ba a san macituwa ba sai miya ta ƙare, don haka a jira a bayyana sakamako sannan a bayyanar da wanda ya ci zaɓe, inda hukumomi daban-daban suka dinga jan hankali suka ce yayin bayyana sakamakon wajibi ne al'umma su kiyaye dokokin gwamnati domin kuwa gudun ka a barnatar da kayan gwamnati ko kuma a yi wa wasu barna. Don haka hukumar za ta fara tattara sakamakon ne a yau dinnan 19 ga watan Fabrairu ga watan Maris din da muke ciki, inda kuma bayan ta gama tattara sakamakon profesan da ke kula da wannan shiya ta Kano zai kuma sanar da wanda ya lashe zaben. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗore sabon labari ko kuma wani abu mai ƙayatarwa da ɗaukar hankali. Mun gode, ku saurare mu.